wato sakin aure a fim. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku yadda wata fitawa da limamin masallacin alfurqam yayi ta dauki hankula kan cewa duk dan fim din da ya saki matansa a fim to matansa na gida ma sun sauku. Idan ka zo ko shi nakan kawo wannan misalin yan wasan Hausa ko mutum a cikin wasan Hausa wai ya daura masa aure ya ce ya saki matansa, wai shi yana faɗan cewa kuma yana da mata, ko ya faɗa ya ce ai matan nasa ma duk nasu matan nawa ma duk nasu ke su, wai yana nufin matansa na wasan Hausa. To na gasken sun tafi, don ba a wasa da shi. Mujallar fim ta tuntuɓi jaruman Kannywood da dama inda mafi akasari suka nuna kin amincewa da fatawar, amma sun iya da a bayyana sunansu. Kamar yadda mujallar fim ta fahimta, wala Allah suna tsoron kalubalantar malamin ne, kasancewa magana ake ta ilimi. Amma duk da haka, Hamisu Iyantama da Sani Ma'azu, wanda manya ne a masana'antar Kannywood, sun tofa albarkacin bakinsu bayan da mujallar fim ta tuntuɓe su. Sani Ma'azu ya fara ne da yin tambaya, inda ya ce to wanda ya aure mace a fim fa. Ya ci gaba da cewa, ina ganin malam ya yi tsauri a fahimtar harkar fim anan. Mai yiwuwa saboda Hausawa kan kira aikin da sunan wasan kwaikwayo. Babu wasa a harkar fim, sana'a ce wacce ba za ka iya fitawa akan ta ba sai ka fahimce ta. Aure ibada ce bisa sunna. Idan malam zai alakanta abin da aka yi don faɗakarwa, to babu shakka wanda aka gani ya kashe mutum don faɗakarwa, shi ma malam zai yanke masa hukuncin kisa. Ni ba malami bane, amma na san Allah subhanahu wataala ya yi amfani da hankaka don ya yi drama ta nuna wa ɗan adam yadda zai binne ɗan uwansa. Allah subhanahu wataala yana amfani da niyyar mu ne a koda yaushe, don haka malam ya amince da niyyar mu da faɗakarwa shi ma. Allah subhanahu wataala ya yafe mana inda muke yin kurakurai, ya kuma ba mu ladan faɗakarwa inda ayyuka mu suka wayar da kan mutane. Shi ma Hamisu Iyantama da tambaya ya fara nasu tambihi, inda ya ce, idan har hakan ta tabbata gaskiya, to ina so malam ya bani fatawa akan idan kuma aka ɗaura aure shi ma ya ɗauru. A wani sako da Iyantama ya turo mujallafin, ya ci gaba da yi wa Sheikh Bashir tambayoyi kamar haka. Idan mutum ya sha ruwa a matsayin giya a fim don nusarwa, shi ma giya ya sha? Idan mutum ya rufe kofa da mace ya kashe fitila, shin zina ya turmi da taɓarya? Idan ɗan fim ya yi baccin wasa amma ba baccin ya yi da gaske ba, shi ma baccin ya yi? Idan ɗan fim ya fito a Kirista, yana nufin shi ma ya zama Kirista kenan? Haka kuma idan Kirista ya fito a Musulmi, hakan na nufin ya musulunta kenan? Iyantama wanda producer ne jarumi kuma ɗan siyasa a Kano, ya ci gaba da cewa shehin malamin. Yanzu idan na fito a Sheikh a fim, yana nufin na tabbata shehin malami? Idan na fito a shugaban ƙasa ko gwamna, hakan na nufin na tabbata ɗaya daga cikin biyu kenan? Idan na fito a matsayin Sheikh Dr. Bashir alfurqam, hakan na nufin na zama shi kenan? Da sauran misalai da dama. Kamar a fim ɗin The Message, Anthony Quinn ba musulmi bane, amma ya fito a matsayin Sayyidina Hamza. Me matsayinsa kenan? Iyantama ya ce yayi waɗannan tambayoyi ne domin